fa saboda yarinyar nan kawai na baki a gidan nan in gaya miki. Oh my god, gaskiya yau na yadda dan adam butulu ne. Ka manta lokacin da ka zo ka durƙusa da kafafunka a gabana kana roƙona akan na aure ka. Kai mama, kuma ranan nan na ji kuna hira da ƙawarki akan duk wacce ta auri mijinki sai kin kahe ta. Yarinya ta, wallahi lokacin da na auri uwarki na bayar ustaziya ce. Kullum idan na zo sai in ji tana nagodewa Allah da ya bani miji na gari. Ahe kuɗi na take so. Menene a cikin gidan nan idan ba tsiya ba? Ka tuna lokacin da ka zo neman aure na layi ka tarar, kuma kai ma sai da ka jira layin. Ki rufe min baki da Allah can, mara godiyar Allah. Lokacin da na aure ki baki da maraba da karan kaɗa miya. Oke, yanzu kin ƙoshi shine kike min tijara ko? Daddy, mama tana sha'awar zama bazawara saboda tana da kyau. Dan Allah ki je hotel ki sha kallo mama.